Ina 'yan soyayya masu baby I love you, yau filin naku ne. Shin menene sirrin soyayya a wannan zamanin? Sannan zai yiwu a ce masoya su yi shekara 2 zuwa 3 tare ba tare da an samu matsala ba? Shin in ma an samu matsalar suwa suka fi kawo cikas tsakanin maza da mata? To yanzu za mu ji ansar daga bakin masu shi. Sunana Madina Dahiru mai shanu a cikin shirin mahangar zamani. Babu mutum da ke son soyayya da marowaci. Sannan kuma ko annabi ma ya sunanta kyauta. Kyauta yana ƙara soyayya. Na zo wuce Grand Square na ce bari in tsaya in ɗan miki fakejin wani ice cream. Ko kuma maybe ka ga wani ɗan kunne da zai burge ta ka saye. A'a, malam ba zai yi ba. Yana jiran ko sai ran da aka ɗaura aure ne ko menene ni ban gane ba. Maza muna son kulawa, maza muna son kyauta. Ba boxers da singlet kawai muke so ba. Boxers da singlet mata kawai? Abin da kawai ake ba mu kenan. Mata kuma muna son kyautatawa. Duk abin da maza, duk abin da mata suke so, mu fa muna so. Mu ma mutane ne masu jini a jika. Mutane da muke so a kula da mu, mutane da suke so a girmama mu, a nuna mana ana ƙaunar mu, ana sama kuma a gaya mana. Muna so mace zama very expressive, ta nuna mana ba wai kullum mu dinga wani dogon rubutu ba sai ka zo kuma kuna dan no. Ba za a zo gidanku a yi zance ba sai a je dole sai cikin AC. Kuma motan an buga mar tint, alamar rashin gaskiya. Daman da kaga wannan kai ka san akwai matsala dama. Amma ku kuke condoning, ku kuke bari saboda kuma ku abin da kuke so ne kuma. Dan ne ku ake aje a shiga da ku cikin mota misali saboda mun san suna son ƙarya shi yasa ake musu ƙarya saboda in ka zo da Allah da Annabi ba za a yi yadda ya kamata ba to in aka muku ƙarya an san kuna so sai a gaya muku abin da kuke so ku ji